Hello everyone, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi magana ne a kan basic Linux command, wato Linux command wanda ya kamata a ce kowane beginner ya sani. Za mu ɗauka abubuwa kamar guda 5 ko 4. Za mu yi magana a kan print working directory, pwd, za mu magana a kan ls, wato list command kenan. Za mu magana a kan touch wanda ake creating empty file. Za mu magana a kan cd wanda ake changing directory. Za a magana kuma a kan mkdir, wato wanda ake amfani da shi wajen making ɗin directory. Alright, so bara mu fara. Na farko za mu magana a kan pwd. Wannan command ɗin yana da matuƙar ƙarfi, saboda da wannan command ɗin ne ake sanin wani working directory kake, wato a Linux, wato wani folder kake aiki a kai. Kamar yanzu za ku gani bayan prompt ina yana nuna desktop, kenan ina ƙarƙashin desktop directly. So idan kana so ka san wani directory kake aiki a kai, za ka danna pwd. Cikakken ma'anarsa shine print working directory, sai ka danna. Alright, kamar yadda kuke gani, mun gani ya nuno min asalin paths, wato absolute path na inda nake aiki. Ya nuna user/abu_sadiq/desktop, so ina under desktop kenan. Alright, wannan shine amfanin print working directory. Sai kuma ls command mafi ƙarfi a Linux, mafi amfani, wanda aka fi amfani da shi sosai, shine ls, wato list command. Shi kuma ana amfani da shi ne wajen listing, wato a bayyano duka files da kuma folder da suke under wannan working directory din. Wato idan muna so mu ga duka abubuwan da suke ƙarƙashin desktop nan, ko da a ce files ne ko kuma directories ne, su ma za mu yi amfani da ls. Idan muka yi amfani da ls, kamar yadda kuke gani, zai listing mana duka files ɗin, ga all files, all folders. Folder yana nunawa a kala daban, sannan files na nuna a kala daban, kamar yadda kuke gani. Yanzu ga wannan yana nuna maka file ne, ga shi nan video file ne, sorry, it's not a video file. Wannan kuma folder ne. In ka ga blue, ya danganta da coloring na terminal naka, but most of them blues are folders. Kaga all files, all folders, my python da web ɗin duka folders ne. Su kuma wannan kuna ganin shi duk files ne, .exe file, .ink da sauransu. Sannan ga wa'innan su kuma kamar irin text file, ga nan pptx, wannan powerpoint kenan, ga docs, ga xlsx. So wannan shine amfanin ls. Gashi nan mu sake, in ka danna zai listin maka duka abubuwan da suke directory ɗinka. Sai abu na gaba da magana shine muka ce cd. cd shi yana nufin change working directory, amma shi ana amfani da shi da argument ne. Wato kana so ka canza directory, yanzu kana aiki a desktop ne, a ce ina so in shiga wannan ɗin my python, ina so in shiga my python. To abin da zan yi anan shine zan sa cd, sai in sa space, sai in rubuta my python yanda yake a rubuta. In capital letter ne in sa, in lowercase letter ne in sa. Alright, I'm so sorry, I think I have too many arguments here, saboda a bash scripting yanda folder ɗin ne yake a rabe, zai nuna mata kaman a ce file guda ɗaya ne. Alright, sorry, ba a file guda ɗaya ba ne. Wannan my daban ne, python shi ma daban ne. Kuma kaga ai ba za ta shiga python, ba ta shiga my kuma ta shiga python a lokaci ɗaya ba, dole sai dai a zaɓa ɗaya. Amma zan nuna maka yadda za ka iya shiga ba a next. Yanzu bara mu ɗauka file wanda sunan shi guda ɗaya ne, yanzu misali python. So za mu change working directory into python. Alright, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shiga cikin python. Don muna so mu tabbatar, za mu pwd, mu printing wani directory muke. Gashi nan muna under python directory ne, muna under desktop under python. Sannan in muna so mu ga abubuwan da ke ciki, za mu danna list. Alright, so yanzu abin na gaba da ya kamata mu sani shine touch. Me touch? Touch ana amfani da shi ne wajen ƙirƙiran file, amma empty file. Kamar yanzu muna so mu ƙirƙiri hello file da name length, amma babu komai a ciki. So, ko kuma text file, kowane kalan file, za mu yi amfani da command na touch. Da muka sa touch, sai space, sai kuma sunan file ɗin. Yanzu mu ce file ɗinmu muna so mu index.html, wanda an jima sai mu sa mashi content. Alright, shikenan mun creating file ɗin. Idan muna so mu tabbatar, za mu yi listing. In muka yi list, gashi ne yana nuna mana
index.html, right? Index.html. So abu na gaba da mu koya shine mkdir. Me ake yi da mkdir? Ana amfani da shi ne wajen kirkiran directory wato folder. So idan kana so ka kirkira folder ko za ka rubuta mkdir sai space sunan folder da kake so. Yanzu misali sai in ce zan yi creating folder mai sunan documents. Kamar yadda muka sani a Linux Linux is case sensitive, wato wannan documents ɗin da ka rubuta da capital letter D, idan ka cire capital letter D ɗin na kasa small letter wato lower case letter daban-daban ne, kowane zai zauna a mazanin kanshi, ko kuma kana so ka nemi file ɗin nan sai kai mistake ka sa small letter ba zai kamo maka wannan ba, dole sai inda aka rubuta ka za ka rubuta. So yanzu idan na yi cin enter bayan mkdir za ga mun riga da mun creating directory kenan. Domin tabbatarwa za mu yi listing files ɗin da suke nan, kamar yadda kuke gani a yanzu muna da files muna da directory mai suna document, sannan za mu yi amfani da cd wajen shiga cikin wannan file ɗin mai suna documents. Alright, kamar yadda kuke gani yanzu muna cikin Python, under Python muna cikin document, ba za mu yi printing working directory ɗin gashi nan, ina zuwa bara yin clearing, za mu yi printing working directory ɗin gashi nan muna under pwd. Idan muka yi listing za mu ga babu komai a ciki, za mu iya komawa baya, amma yanzu a bidiyo na gaba ni zan nuna mana yadda za mu koma baya mu koma asalin folder ɗin wato mu koma kan desktop. Alright, so wannan shine for now. Allah ya sa mu dace.